ni ma an ce da ni maki, to ni ma sakon da zan ba Alibaba wanda ya ce da mu maki ka jawo masa hadisin nan da ya ce al-muslim ahu muslim. Saboda haka ni ba makina ba ne, ni dan uwana ne, kuma da ya ce an miƙo min akushi, to sai ka ƙara tambayarsa akushin nan da ya saba ci ne aka kwace aka kawo nan. To wannan akushi daidai na yi wa al'umma aiki, kuma Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano domin ya ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Ka gaya masa ya ce wai ranan nan rana ce ta waɗanda suka yi butulci. To wani aike da zan ƙara yi maka, ka ce da shi muddin ya yi bikin ranar nan muna so mu ma a ranar za mu yi bikin ranar 'yancin gwamna. Saboda mutum ne aka 'yanta shi, to ai ƙasa ma da muka samu 'yanci muna biki kowace shekara, amma saboda rashin hikima, saboda rashin dabara, saboda rashin sanin makama, wai abun bakin ciki wai shi ma za a dinga bikinsa. An ce ya sala, amma kuma shi ya ce mahaha. To saboda haka Alibaba, wannan dai fassara taka ce, domin kai ne mai faɗa a ji, mu sai an faɗa an zo an gaya mana. To bai girma su da wannan Allah ya ji kan dan wanka, Allah kuma ya saka masa alheri. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.